maza abu ta kai ne gardakin maikiya aikawa da sa'a yaki akan tabuwa babu kallon shi kofar gida kai da marawu bangaya alizazi ya shiryu ya hau ya rike kalaya kada zuci sara ciki rike kofatan maikiya sara su duka wuce muhammadin rasulallah sheda ɗayansu ya yi saura muhammadu rasulallah ɗan yaban tsoro yau ba gurin abu maka zo mutaren su wace hannun baba da kadar rasulallah bai kama da nasi ba Nisa ne da kai kusa ne kira ni rasulu ko daji, madalla da mai magana sana
أشياء جد كمال عينيك أهلا بك يا رسول الله بك أبنك شادي لا شرياك أهيرك أنقاري بازا أيوكوكا الله يجير مولاك وإله يمناك قلبي يا مولاك begen sabon fatan hutawa ba fadar bege ne da bai iya komai ba zauna lafiya da hamana tuba sannu balarabe makullin bauta Allah ya saka da kai Allah
jama'a alfarmar da za a yi mana ba sai an gaisa ba, hidimar da yawa manzan Allah ta isa. Kun ga mutanen da yawa yanzu idan zai fita za a ce za a gaisa, don Allah ku masa uzuri, hidimar da yawa manzan Allah kowa ita da ladan gida haka ba sai an ce sai an gaisa ba. Kun ga abin da yawa, don haka Allah ya haɗa mu da manzan Allah.